taimaka, ya bada kariya. idan ni na taimaka, Na bada kariya, kai ma ka taimaka, ka bada kariya. ke ma ki taimaka, Ki bada kariya, kuma ku taimaka, ku bada kariya. waɗancan su taimaka. Su bada kariya. Sakon ministar Abuja ne, Ramati Tijjani na kira, kowa a level na sai ya taimaka. Domin korona kar ta mamaye ƙasa. Na ce mu taimaka mu ba da kariya. Domin corona kar ta mamaye ƙasa. Ka dakile yaduwar coronavirus ka taimaka wa kanka har wasu. Kowa ya taimaka ya bada kariya. Domin corona kar ta mamaye ƙasa. Idan ka dakile yaduwar coronavirus ka taimaka wa kanka har wasu. Kowa ya taimaka ya bada kariya. Domin corona kar ta mamaye ƙasa. Idan ka dakile yaduwar coronavirus ka taimaka wa kanka har wasu. Sakon minista Ramati kenan ta ce miyo kira da ɗaiɗaya. Mu dakile yaduwa ta COVID-19 a samu kariya. Mu ɗauki duk shawara gurin masana harkoki na lafiya. Mu kaurace wa laifukan da Allah zai fushi ya tada duniya. Kowa ya taimaka ya bada kariya. Domin corona kar ta mamaye ƙasa. Idan ka dakile yaduwar coronavirus ka taimaka wa kanka har wasu. In har annoba ta shigo garin ku ka tsai da ziyara garin wasu. In kuma baka garin ta faru tsaya ka yi zango cikin wasu. Ka taimaka kar ka zamsila sanadin halakar rayuwar wasu. Ka gada duk wanda ya mace kai da sanadin barinsa duniya. Kowa ya taimaka ya bada kariya. Domin corona kar ta mamaye ƙasa. Idan ka dakile yaduwar coronavirus ka taimaka wa kanka har wasu. Mu daina yin fushi mu daina zagi dan an ce mi zaman gida. Ka kalli lafiya ta family na ka sai ka tsaya ka bi ka'ida. Yan kwanaki kaɗan a shekara aka ce ka tsaya a cikin gida. An yi hakan dan ya zam da kai da iyali kun samu kariya. Kowa ya taimaka ya bada kariya. Domin corona kar ta mamaye ƙasa. Idan ka dakile yaduwar coronavirus ka taimaka wa kanka har wasu. Ka ƙaurace wa duk guri na cunkoson jama'a ka ji ɗan uwa. Sannan ka ba da tazara ta tsayuwa kai da wannan ka kuyi rayuwa. Ko da take yayi atishawa bai sa korona ta yi yaduwa. Sannan ka roƙi rabu dukkanin rahama ta sa shi ke da lafiya. Kowa ya taimaka ya bada kariya. Domin korona kar ta mamaye ƙasa. Idan ka dakile yaduwar coronavirus ka taimaka wa kanka har wasu. Yawaita wanke hannuwa da sabulu cikin sakanni da mintuna. Mu kaurace wajen taɓa idanu da murza hanci da bakuna. In mun tsaftace jiki mu kula har yaran mu kankana. Mu dakatar da su su bar fita kwararo dai inganta lafiya. Kowa ya taimaka ya bada kariya. Domin corona kar ta mamaye ƙasa. Idan ka dakile yaduwar coronavirus ka taimaka wa kanka har wasu. Lebura in zai shigo gidanka ka miƙa mar sanitizer. Ka sanya fasmak da hankulob in ta kama zuwa jana'iza. Kai tattalin rayuwar mutane kar ka zamo bandalayiza. Ka ɗau mataki na dakile COVID-19 gaba ɗaya. Kowa ya taimaka ya bada kariya. Domin corona kar ta mamaye ƙasa. Idan ka dakile yaduwar coronavirus ka taimaka wa kanka har wasu. Gwamnati na kokari na yin feshi a gari lungu da titina. Kuma sannan ga oxygen da na'urori har asibitina. Bayan haka ga cibiya ta dakile cutar kafin a raunana. Cikin ma'aikata akwai na gwamnati da wasu masu yin balantiya. Kowa ya taimaka ya bada kariya. Domin corona kar ta mamaye ƙasa. Idan ka dakile yaduwar coronavirus ka taimaka wa kanka har wasu. Kira ga wanda gwamnati ta baiwa amanar aikin rabon kuɗi ya zama nauyi
abinda za ka bai waninka na imanin ba za ka ragu ba, in ka hana shi ma a wanga karni hakan ba zai sa ka ƙaru ba.